ta kowane bangare akwai wani mutum a masallacin nan ta kowane bangare. In ta siyasa ce kowane party yana wannan masallaci. In kasuwa ne kowane nau'in yan kasuwa akwai su. In yan boko ne kowane iri akwai. Ba sarakuna ga su duka Allah ya kawo ya tara ya zube a gabanmu. Babban mutum ya zo ya yi zaune bai ce wa kala sai abin da aka ce ya saurara ya yi sallah ya tafi abin shi. To hali ya samu ma musaddatawa. Hali ya samu yi haƙuri. Mu girmama su babu walakantawa babu maganganu. Kamata in ka ga baƙon igiya gidanka ko ka ga baƙon igiya wurin sana'arka ko ka ga baƙon igiya wani wuri tare da kai. Ka nuna mishi don taku. Shi yasa lokaci bayan lokaci nikan ba da tarihin yadda an kai mun ka gina wannan masallaci. Jama'a bai yiwuwa mutum na cikinmu don dai Allah ya ɗaukaka shi mun juya mai baya. Bai yiwuwa ba. Ku sani bai yiwuwa. Muna tare da mutum bai kowa ba mu kowa sai Allah ya ɗaure mai gindi. Sai ya kai shi wani marhali na daraja. Sai ya kwaso gayya ta yace wurinmu zai dawo wurin addininmu. Shi ba zai bar mu ba. To hajjanmu ne wa jama'a mu nuna mai godiya. Mu nuna mai an gode. Magana cewa wai talakawa su ta wannan masallaci mu daura musu aure. Amma in Allah ya ɗaukaka ka a siyasa ko a mulki ka zama babba. In ka taho a yi ta jini ne a yi ta maganganu. Jama'a ku sani ba fa daidai ba ne. Ni ina gaya muku magana tsakanina da Allah. Ina gaya muku gaskiya. Dole mu tarbi mutane kuma mu gode mu Allah cikinmu Allah ya ba mu dan wannan kungiya mai alfahari da ita. Domin German Kebbi da magajin Raki suna cikin manyan garin da waɗanda ke alfahari da wanga masallaci. Asalin wanda ma ya raya masallacin ga da daurin auren manyan mutane shine Alhaji Mu'azu ko NNPC ake cewa ko NNC wani something dey like this. Dattijo ne. More than 70 years yake da shi. Shine farkon wanda aka tashi auren ƴaƴanai. Ya umurce su da za su rubuta invitation ya ce wallahi a zo masallacin da yake juma'a nan za a daurin aure. Shi ne tushen da Alhaji Ibrahim Maidabo da Malam Monde Kakali da Haruna Sakatari yana nan da ranshi da Malam Bello Bayawa sun kai meeting cewa tun da ana an fara kawo daurin aure masallacin ga duk inda nake duniya to in dawo a tarbi bakin nan. A girmama su, a yi musu daurin auren ɗiyansu, a haɗu da mutunci, a rabu da mutunci. Ina bidda ni kace program ɗin nan ban sani ba ko da alarama Aguru ne ko da alarama Nasiru. Ina da wa'azi Alhamis da Juma'a da Asabar da Lahadi. Cikin dare sako ya kawo mini. Haka ni bugo mota da Bello direba muka zo na ana daurin aure ko gida ban biya ba ni koma bidda. Daurin auren ne kawai ya kawo ni. Ba yau ne muka saba tarban jama'a don mu ga cewa wanda sun ka yadda da masallacin ga to mu nuna musu mu ma fa ba ƴan tasha bane. To su ba manyan mutane idan suna taro ko ba masallaci ba ko kasuwa suke yi ne da wuya ya cika lokaci da ake so. Da wuya za ka ga in ya kamata a yi abu ƙarfe 12 sai ka ga sun kai shi har 2. To mai hankuri mana. Malam Labbo Allah ya jika musulmi dan da riga kun san shi sananne malami ne garin nan. Wallahi ni wasiyar da ya yi mini gidan sarki mun ta yi taro ya ce mini malam to kaga kuma yanzu Allah ya juya gari ya mai suwa wurin mu. Ya ce ni magana da nake son in yi maka ku yi hankuri. Ya ce yanzu duk mai haske garin nan masallacinku yake da sha'awa.
to ku yi hankuri. Malam Bahilla ce gashi nan wajen COE, wani somebody ɗan bere ya ɗauke da mashin ya kai shi gida wurina 11 na dare, ɗan dariƙa na wallahi. Amma ya yi mana wasiya ta mu yi hankuri da jama'a, tunda Allah ya gargaɗo mana mutane to mu yi hankuri da su. Alhaji Musa, in ce His Excellency Musa ya ada bin nan Umaru Musa ya aduwa, tsakani da Allah zan ba ku labarin abin da ya faru. Shi yana cikin kungiya Izala, sai siyasa ta zo 1999 sai ya zama gwamnan Katsina. Mai martaba sarkin Katsina a lokacin ya ce mishi an gama buki da rance-rance da komi, ya ce to shirya su ta yi masallaci. Ya ce shi watun bai zama gwamna ba, bai da wurin sallar juma'a sai masallaci ya Izala, bai yiwuwa don ya zama gwamna ya ƙaurace musu. Kuma kuyi kowa sani jarbobin da ya samu, amma bai bari ba, bai bari ba. Kuna da labari irin matsaloli da ya samu a masallaci, yaranmu suka tashi suka yi ta wahalakanta shi, security suka roƙe shi don Allah ya gina nashi in bai iya bari. Ya ce wallahi nan na zai ci gaba da zuwa duk juma'a. Wallahi Umaru Musa sai ya zo masallaci, kuma duk juma'a sai ya samu matsala. Kun san abin da ya faru, shekara takwas suka ƙare can, sai kuma ya zama shugaban ƙasa. Kun san ranar da aka rantsar da shi, ranar da zai koma Katsina sai ta faɗoran juma'a, sarakuna suka roƙe shi don Allah a ce wuri mai martaba sarkin Katsina a yi juma'a. Ya ce ina, ina zama shugaban Najeriya, ina da masallaci na nan Izala, in ba su in yi wani. Ya ce wallahi na niyu, ina ba ku labari tsakanina da Allah abin da ya faru. Ƙarshe da ya kamu da ciwo a Jidda, yana asibiti bai da lafiya, likitoci sun ka nuna mai rashin lafiyan nan ya riga ya ce ya ƙarfe shi. Sai ya rubuta takarda ya ba mai ɗakin shi, ya ce ki ɓoye takardar ga ranar da duk Allah ya mayar rasuwa, wanda duk kin gani cikin takardar ga shi zai yi mini sallah. Wallahi tallahi ina gaya muku gaskiya, har da su Sheikh Dahir Bauchi sun je sallar jana'izar shi da ya rasu yana shugaban Najeriya. Ko da an ka buɗe takarda, limamin masallacin da yake juma'a na Ahlus Sunna suna ne an rubuce cewa shi zai yi mai sallah. Kuma sannan wani abu da ya kamata ku sani, in dai gaskiya na mu Ahlus Sunna muke, to manzon Allah bai wulakanta yara, bai wulakanta manya. Bai yiwuwa wai don kawai Allah ya masura ka zama babban mutum, shi kenan a son aka yi a nuna maka kai ba kowa kake ba. Wannan shi ake ce ma baƙin ciki. To ku sani, wanga ɗaurin aure da an kai yanzu ba shi ɗaya na ba, akwai wani babban ɗan siyasa kuma argun ya sake dawo da ɗaurin auren ɗaya ne wanga masallaci cikin Disamba. Yau ya wani samu wannan labari, ba shi ya gaya mu ba. Yana cikin dalilin da ya sani sha'awa in yi wa magana don in gaya muku ci gaba ne ba, kuma ci gaban gaba gidanka na aka kawo shi ba, masallacin Allah na aka kawo shi. Saboda haka mu abinda a haƙƙe mu hankuri. Akwai wani gari cikin Jigawa State, ana ce garin Dan Zomo, ni so guda ne taɓa zuwa wa'azi garin a farko, duk da yanzu na yi maya uku. Sai da ni tambaya wai menene halin waɗanda mutanen gari, saboda in an yi bako komi ya kawo ka in ka kwana garin, sahiya in ta waye kowane dattijo zai fito kofar gida da diyanai a dinga yi maka hannu na ban kwana. Kuma garin ban ga shi yo kunu, wan ga shi yo shayi, wan ga shi kawo da bino, wan ga shi kawo kaza, wai an yi bako ga garinsu. Sannan wai haƙuri, tunanin da kuka tsammani ko wasu suke tsammani, don ba duka addawan ga damuwa ba, akwai waɗanda ke dawaga damuwa, to suna muka son su ba zuciyarsu haƙuri. Nassin Qur'ani Allah ya ce in dai kana cikin masu addini to haƙuri ya kamata kai, ba ni Suratul Kafir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة ولا عشي يريدون وجهه. ما عليك من حسابهم من يريدون وجهه. ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Kasan a tarihi na shi ɗai ne wanda ba zan ce mai ga aya kaza ba, sura kawai zangaya mai in faɗi magana ya san ina zan faɗa. Shi ɗai ne a duniya a haka. Abinda Ubangiji yake faɗa a cikin wannan aya, wannan ta shigo ta suratul an'am ce, amma dai abinda suke magana guda ne. Allah cewa ‘yan uwanka na addini ba ma ta ka yi haƙuri ba. Cewaye wasabir nafsak, ka ba ranka magana, ma'ana ka ba zuciyarka magana, ta yi hankuri dawa. Ma'alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, ka ba zuciyarka magana, ta yi hankuri da wasu ɗabi'u mara kyau mara daɗi ga abokan addini. Haka an ma'ana aya, duk tafsirin da za a duba a duba. Saboda in masu addini sun taru, to halayya iri-iri ka taruwa. Wani hali ne kwaɗai, wani hali ne ƙiyayya, bai son ka za a bi kwarai. Wani hali ne zuciya, wani kuma ƙeta gare, wani hasada gare, wani girman kai gare. Haka suke daban-daban, wani ko mugun marwaci. Amma kuma gashi yana da addini, to kora ta zai sai ce ka yi hankuri da ire-irensu, saboda sun cika babban sharri shi ne alladina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi. Musulmai ne, suna bautan Allah sahiya da yamma. Arkanul Islam, shika-shikan musulunci da arkanul iman gwargwadon hali suna yi. Abinda Ubangiji ya umarce mu ke ne ya ce mu yi hankuri. Ai, wani cin mutuncin da wani kai ma in ka so sai ka je kotu, wallahi bai koma. To amma ba haka Allah ya ce ai ba, ta yi hankuri. Kuma ina gaya muku wani abu, duk ƙungiyoyin addinin da aggaringa ban ɗebe ko guda ba, kaffa-kaffa suka yi idan Allah ya wa wani haske cikinsu dukkansu. Ba wadda ba mu sani ba, hadda ƙungiyar 'yan banga. Ka tai wurin banga ka ga wanda suka girmama hali ɗan banga. Ka tai haga wanda 'yan jos ka girmama 'yan siyasarsu da tajiransu. Ai, akwai ɗan siyasa babba cikin garin ga ɗan jos na. In ba lalura ɗaura aure ba, kun taɓa gani ne wurinmu? Ko tallafi kun taɓa gani ya baya? Amma ka tai ka ga wanda suka yi kaffa-kaffa, wallahi in ya shigo masallaci, waɗanda ke sahun gaba ke zabura malamai, zuban mai wuri shi zauna. Ka tai wurin 'yan ɗariƙa ka gani akwai babban tajiri garin ga ɗan ɗariƙa na, tai ka ga in ya tai masallacin ɗariƙa wanda aka yi mai. Ka tai haka wanda 'yan banga kawa nasu. Ka tai masarauta haka 'yan sarkin ka bai shigo masallaci, ka ga wanda suka girmama shi. An yi ciyamomi argungu local government, waɗanda ba 'yan ɓangaren muna ba, ta yi kuka yadda an aka girmama su a ƙungiyarsu. Mu ɗai na daɗa in mutum ya zan abin ƙwarai cikinmu, shi ke nan daɗa matsala ta shiga a kan mi. To hana Allah za mu yi shi cika abin da ya rubuta lauyin mahfuz. Saboda haka ni dai a nawa shawara da nawa fahimta, mu yi hankuri. In juma'a ma ta kai mu ƙarfe uku, mu yi hankuri. Da gare kuma ba mu koma samun irin su kila sai shekaru. Balle chief of staff German ke biya kiri limamin masallacin ga chief imam liman Musa,
yace don Allah ku tuwa min asiri kar ku tada sallan nan ku yi hankuri don Allah har sai bakin ganau sun taho su samu juma'a don abin gashi daya kawo su Imam Musa mun gaje shi ya aiko a faɗa min ban gane magana ba ya taso da kai ne ya tawo ya faɗa min jama'a shikenan don muna tsoron wani tashi daura amur masallacin masallacin ƴan siyasa halan an ce masallacin ga tun kawashi halan ba ku san ƴan siyasa sun ka kawashi ba baba senator baba Augi shi yayi chief launcher garkar sarki na gini masallacin ga yana senator din ki gentleman ke bai fara siyasa ba lokacin amma shi assistant chief launcher na daya kuma kudin da ya bayyani wanda chief launcher ya ba su wayawa fada ma ya kama ya mana don me shi na dan kungiyar gaba mu sa shi chief launcher abinda muka so ku bari ita ko PDP ta kawo gwamnati gwamnatin PDP ya taho ringa shiga ne muna wulakanta shi tarboni samu sai lalurorin su na girma na mutunta domin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zane ne ya kadebewa ko gyauto ne ya shehida ma wasu manyan mutane in sun tauri ne ya ce su yi zaune bisa ga zane rasulullahi wanda wallahi ba dan kudai bane in mu kudai gare mu bai neman komai ga kowa wallahi ko abi ne rabewa shi ne girmamawa ne saboda Allah su manyan mutane da lalura su take suna da amfani in ma suna da tasu matsala daga cikin amfanin su ba babban mutum kasafai ke zuwa ga masallaci bai taho da mutum 30 ba duk wani za a ce maka ko uban kasa cikin uwayen kasan mu dake tahowa nan ba su tahowa nan sahun gaba kai akwai wani babban mutum garin gani ba ni gaya muku suna ne ya bar masallacin ga nan yake zama nan sahu na uku duk juma'a ne yake zama gida ne bai nisa ga masallacin babban mutum nan wani ka bar sallah masallacin abin babu da'a an gaya muku gaskiya mutane wana kallon miya na muke to ka dauka Abubakar Gilu ne ba daidai ba ba a zaunar da ni ba a yi min fada to da kuka baci na ma gaban zaba balle nasiha ko ba ku sanar sun kuna baci na ba na sani wallahi Amiru ba ka cikin masu baci na amma dana haki wallahi in ni rabu da kai in bidiwa yasa wallahi doran da hagarin tsaye ina wa'azi ka zo ka tsaya wallahi ina takakawa aya na san mahaifinka na san darajarka ahli sunna ne da ku tuzuri an ku gaba Allah shi ji kan mahaifinka da su amin amin amma uwarka karama karama saboda haka ɗan uwa almuhim shine don Allah ku yi haƙuri kani da Allah akwai mutanen kawai da ke zuwa nan suna son a gama juma'a su je kasuwa akwai wannan damuwa amma tunda ba duk juma'a bane to ku yi hankuri har labarin da an ka yada cewa su suka dauki nauyin zuwa nan asibiti wallahi izala ta yi karo karo ta kai ne asibiti wallahi babu kudin gwamnati ko naira guda ciki wallahi karo karo aka yi mutumin na ƙasa aka diba ya za a yi banda lafiya ga muhimmancin da nake da shi can sama don nan gida banda amfani amma can an san ina da amfani kamanci na nima nika yi muku sama ba na ba kabe na uwata abahillata da kakata joda aka ce mata saboda haka mu yi hankuri da juna al'amari na Allah in ya taimake ka za ka samu abu mai daɗi yau kuma gobe kaga abinda bai da dadi to haka na akai ta tahiya sani sabulu ba malami bane amma yace ita harkar duniya babu dadi kuma ba a nahin bane kenan ba mu rabuwa da ku a kenan mi zamai mai hankuri da juna saboda haka ba mu da wata manufa sai alkhairi alkhairi shine manufan mu
amma muna da furafure samu wanda zai zauna muna da siha magana tsarin firi hudu ba bana son duk juma'a in zauna nan in tsarin firi hudu ba na dauki rabi awwal ne in share ta gaba daya saboda akwai kuskuren da izala muka yi tun farkon kafata izala in rabi awwal ya zo sai ta kama daya fada da yan dare ma an kasa a tsayawa a yi nazari shi rabi awwal in ya zo kamata ya duk wanda ya iya karatun qur'ani ya soke qur'ani domin wata ne da muhammadu rasulullahi ya fara duniya su suna murna cikin wanga wata mu kuka hadde da mu don mi don rabuwa da manzon Allah ba karamin matsala ba wata ne da aka aihai wata ne kuma da ya bar duniya to da aka aihai ba rasulullahi ba amma da ya bar duniya rasulullahi kenan rasuwa ta yi tana cikin abin damuwa to da a samu damuwa don haka yasa dukkan larabawan nan Masar ne da muka je ina ne Saudiya ne zaka ga malaman su duk sun mai da hankali wurin karanta ma mutane a maharimul ahlak kyawa wanda bi mu annabi sallallahu alaihi wasallam wannan shi ake ce ma maulid in ma ana yi maulid kamar da ibnu taymiya ya faɗa a zauna a kawo tarihi kamar misali Fatima radiyallahu anha ta zo ta samu annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce mishi da Allah in akwai abinci ya bata ba su karya ba ga ha azhar ta yi sai annabi ya ce babanki kwana uku ba a yi mai girki ba ki tai ki hankuri amma akwai wani sha'id wanda bai wuce dan kokon nan na mudu nabi ba yace da su aka kawo mana shi don haka ki tai ki daukai ku tai ku dan yi dubara sha'id dan koko guda na mudu nabi dan shi kwana uku bai girki ba yace ta tai ta hankuri wannan da yawa duniya sun dauki hadisin suna kamanta ma mutane ayi juriya idan yunwa ta zo ayi juriya idan talauci ya zo ayi juriya idan matsaloli sun dame ka na hasara na rashin lafiya na abubuwa ka daure wannan shine fassara wala nabul wanna kun bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wala nabul wanna kun bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsim min al-amwal wa naqsim min al-amwal wala anfus wa thamarat wabashshir as-sabirin الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون ya san mu abin da kuke ci duk halin da kuke cikin nan wallahi ya sani ya faka ya tsaro da wuya matsalar ka bata shiga cikin wayanga abubuwa bakwai ba ko tar na farko tsoro Najeriya ku muna cikin tsoro wallahi nabul wallakum bi shay'in min al-khawfi za mu jarrabe ku da wani abu na tsoro muna cikin tsoro shi Allah ya san halin da muke ciki sai ce walju za mu jarrabe ku da yunwa shi Allah ya san da yawa cikin mu akwai wanda ba su karyawa ba su abinci da dare Allah ya san wa naqsin min al-amwal da tauye wan tattalin arziki riba kasuwanci salary ya shiga za a tattauye maka albashi za albashin ka bai isaka noman ka bai taka kara karya ba abinda ka kashe ko fata baka mayar ba ubangiji ya san da haka wal anfusu was samarat zai jarrabe ku da yawan mutuwa kamar yadda bayan da suke kashin mutane yana cikin ma'ana aya was samarat mongoro a hana shi diya gwaba a hana ta diya abubuwan yayan itace su ƙin diya maiwa ta yi kuturu a baka da kalmani bayan ka kashe kuɗi wake bai ba da abin kwarai ba duka gashi na cikin alkur'ani
sai Allah ya ce wa bashirin sabir kai bushara ga musulmi masu hakuri jama'a wallahi duk masoyinka hakuri dai na zai ce wa kai kalmar ga da ka gane ta hakuri babban makami ne na rayuwa suwaye masu hakuri yace Allah dina idza asabatu musibatun sune waɗanda in wata musiba ta same su Aisha tana zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam hitila ce a ci balbal iska ya bugo sai ta mutu sai Annabi yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tace oh ita ko mutuwa hitila abin da yanzu ina kunnawa yace Aisha ai duk abin da yaso su zuciyar musulmi ai ya zama musiba saboda haka yasa in haka ta faru komai da girma abu komai karanci kace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un akwai larabcin da sunna ta ce ka kara Allahumma ajirni min musibati wa akhlifni khairan min wannan shine abin da ya kamata mutum ya ba muhimmanci wallahi tallahi da mutu da rasa rai da rasa dukiya da yunwa da bakin ciki da wahala basu kai sakamakon da Allah ya biyo da shi baya ba don abin da Allah ya biyo da shi baya cewa yi ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma ubangiji cewa duk wanda ya samu wata bacin rai ko ya shiga musiba ya karanta wannan kalma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kenan ya maida matsaloli ne a wurin Allah Allah yace kai masu irin wannan dabi'a salawat salatoci Allah da kai ne ya maka salati bi ma'anar du'a to in wanda aka roko shi ma abu ya zama shi da kai ne yana karo zai yi ma to ai ka ci bulus kuma sai ya ce wa rahama ubangiji ya yi alkawari zai yi maka rahama jama'a kudima Allah yana wa mutane salati kamar yadda kuke wa manzon Allah salati Allah yana yi muku salati shi yasa Allah ya ce ma annabi fa salli alayhi kaga annabi ma yana yi musu salati bi ma'anar du'a inna salataka sakanun lahu saboda haka ma'anar shi addu'a saboda haka kuma yace huwa alladhi yusalli alaykum wa man wa malaikatu malaiku suna muku salati Allah na muku salati bi ma'anar du'a na lokaci ko awul istijabati du'a istijabati du'a awul du'a kuma ina roƙon mutane karshe don Allah ku dinga halartar guraren karance-karancen ilimi ku dinga zuwa guraren da ake karance-karance akwai report din da muka samu ya kai wata shida malamai na kungiyar nan da suke karatu irin su malam Usman Tari su malam Suleiman Bawa waɗanda wasu malaman ma sun bari to waɗanda suka rage suna yi wallahi sun yi kuka cewa ko mutum biyan wani malami ba a samu gaba gari in yana darasi to duk ina ɗan isalan na wai na farko ina kuke shi wa addini sai in ka mutu kana yi ne na ka tiri ba dai in ka bari baka tiri ba cewa ya wa abu da rabbaka hatta ya ati ya kalege saboda haka ku dinga zuwa wurin majalis in ba ka son karatuwan ga malami akwai wani malami kuma wata unguwa a hau dan mashin ne ka ko yan motar ka ku dibi alisani baraye Allah ya bashi lafiya sama da shekara 30 duk inda aka darasi magariba zuwa isha'i kana iske sani baraye zaune ko bisa bone din mota ta yi ko bot ko ka iske shi bayan masallaci zaune ko yaushe ko in ba ka son na wanga malami akwai wani malami kai dai ka cika ma malaman ga su kasa zama discourage da zama kana da ko masallacin ku ba a darasi ga malamai nan birjik muna ta cin kanmu ka samu wanda kai da shi ba sai kun ba su kuɗi ba malaman suna ba su saba da a ba su kuɗi ba in kun ba su suna so amma na san ba a saba ba amma in kuka dora mai wane ka to kai mana karatu magariba zuwa isha za ku samu malamin da zai zo ya muku ba tare da ko na kabu-kabu kun ba shi ba saboda haka ku taimaka mutum ya dinga sauraron Qur'ani ya dinga sauraron hadisai ya dinga sauraron abubuwa na ilimi
kuma muna sanar da ku cewa liman aliyu ladda shugaban kebi ya dawo Allah ya bashi lafiya muna roƙon Allah ya bai kara mishi lafiya har gunguna cikin wuraren da suke ta kara kaina babu asibitin birnin kebi da ta sokuta ana zuwa ana dibo shi Allah ya saka muku da alkhairi shi ma malamin mu Sheikh Baladan Kakka a Manta ya hau wasu lokuta ya yi ko juma'a bai iya zuwa yana nan gida bai da lafiya shi ma ya kamata ku sa shi cikin addu'a na shafaka ta duk malamin da ke rika microphone argungu wanda za a ce an san shi almajiri wallahi ya gurmana gaban malam Baladan Kakka ya yi kara ubangiji Allah ya bashi lafiya Allah ya saka mishi da alkhairi kuma don Allah jama'a dinga dan zuwa ana samun dan 2000 ana jefa ma almajiri domin da tijona ya fi shekara 70 a duniya saboda haka tallafa mishi za ka samu lada kuma gashi bai da lafiya kuma gashi za a dai rage mai damuwa rashin shiga cikin jama'a ubangiji Allah ya ba mu hakuri da juna ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi an yi mana addu'o'i kuma alhamdulillah mun samu sauki sauki na an ka samu domin kijaniyar da lura yau da gobe da hawan jini da abubuwa sai dai a yi ta maneji ha a mutuwa da su Allah ya saka muku da alkhairi Allah ka shiryar da mu Allah ka shiryar mana da bayan ka shiryar mana da zuri'a wallahu a'lam sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina muhammad wa ala